Barka da shigowa tashar mai albarka. Audio Jungle. Baba ka sai aka kalla. Yo, Kido! ta tube. Yo Kido bala'i. Yo Kido bala'i. Fresh, suka bi ni da kallo. Mana ba ta nuno. Ita ce mala yanzu ta juyo. Ayo! Ba ka ta dano. Matar cimuciyan daga sai hurin aini. Faɗa. Hege baki. Bash, ya kamata a ce ka share mana kwatocin nan kalli da unguwannin ta mutai kaca. Wallahi Allah za mu so nake ko ka bani kwangilan nan gabaki ɗayan sharewa. Okay, ba ran je dan gidan na. Okay. Kai, cimuci? Kalli? ita ce. A san yara ne ina ga ko bal din sai ta fada yake leka. Kai yake ganin kamar ban daki. Ban ɗakin ka ne mana. Kai mu je. Ta girma kamar ta fashi. Wannan in har mata ta yake leka ya ci uwarsa. Wallahi ya Ai ci ka uwarsa. gargaje shi. Yawa cibici wallahi tun safe yake leka ta ya gama leka tun safe nan yanzu yake leka. Jirani baran jan leka. Gaskiya ne ka je ka leka. Ita ce. Kai, da kake yi? Bal din mu ce ta leka ta fada nake so da dauko. Cikin wa zo ka rike min shi leka mu ga me yake mu. Bal din mu ce ta fada nake so da dauko. Ita ce ta rike ni kudin ta kai. Malama a get money zo kwalama. Kido Alhaji na iya babu zama. Yanzu babu ke kin ga na yi kawa. Haba in ta ga. Wallahi ya leke ta. Ayo. Kuma za ki bar shi yake. Na sani. Me yasa? Hege baki. To babu makawa sai sun yi lafiya. Hajiya Nafisa, me kike yi a tsaye ki nemi guri ki zauna.